Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanku da zuwa cikin wannan channel namu mai albarka na Ibn Malik Crypto TV and Technology. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zamu yi bayani ne ko kuma in ce zamu fara koyar da Forex Trading. Kamar yadda ne muku alƙawari na ce zan fara koyar da Forex Trading a cikin wannan channel namu daki da daki wanda zamu ɗau tsawon lokaci muna dan zan iya cewa ba za mu iya ɗaukan ƙasa sama da wata biyu ma muna yin wannan aiki ba mu gama ba. Saboda za mu yi covering din a lot a kan forex a daidai gwargwadon ilimin da Allah ya bani akan forex, da kun san cewa forex tana da abu dauke da ilimi da yawa a cikin ta wanda har yanzu mutum yana ne karantar su yake amma abin yana da mugun yawa. Shi ne abin da zamu fara yi a yau. A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi bayani ne yadda zaka buɗe kamfanin brokers kuma shi application da zamu fara trading din da shi a forex din wanda zamu fara practices wato demo account ba real account ba. Sannan kuma muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ka channel namu da ka danna mana alamar subscribe da ƙara domin da zarar mun ɗora sabon bidiyon zamu sanar da kai. Sannan abu na gaba shine za ku ga zamu canza wannan channel namu suna da kan Ibn Malik zuwa wato ainihin Imkartech, kuma akwai dalilai da yasa zamu canza ba wai haka nan bane ba. Kada mu shi yasa nace zamu sanar da su wato ainihin masu bin channel namu domin su sani zamu canza mai shi insha Allah. Kamar yadda kuka sani foreign exchange abu ne ake kira da forex, shine foreign exchange, ma'ana exchange ne na kuɗaɗe da ake yi. Kamar misali shine zan baka dala 100 kai kuma ka bani 46,000 ko ka bani 52,000 ko abu makamancin haka. Duka haka yake, ko kuma ka bani kudin China in baka na Najeriya mai canji kuma wanda an yadda da shi a musulunci ba yadda da shi ba. Na farko kafin mu fara wannan abu akwai hukuncin da yake akan musulunci akan forex wanda ya kamata a ce ku je ku bincike shi before ku fara wannan sana'a, domin akan ce dukkanin abin da zaka fara ka san hukuncin Allah kafin a ciki. Idan kuma kun sani, kuma na tabbatar da dama da yawan ma'anan mun sani, kuma mai akadari ma ya faɗa akan kafin ka fara abu ka je ka san hukuncin Allah akan sa tukuna sannan sai ka zo ka fara aikata shi wannan abu. Abin da zan fara akai anan shine kafin ku fara wannan forex ku je ku fara sanin hukuncin Allah akan shi, wanne ne ya dace da ne ku ba. Forex ba haramun bace ba, amma akwai fatin da yake haramun. Idan wannan bayanin zan gaskiya bayanin yana da yawa sosai har ga Allah, yana da wanda zamu ɗau lokaci ana yin bayani akan based on iya abin da ni Allah ya bani kuma na sani akai. Gaskiya yana da wanda bayani zamu tsaya mu fara hukuncin shi akan musulunci, amma an halatta shi amma an haramta shi. Maganar da ne biyu ne ana an halatta shi an haramta shi. Akwai fat din da yake na halak, akwai fat din da yake na haram, wanda wancan na haram din shi wanda ba masu tsanduma a ciki. Dan Allah before ka fara ka je kai bincike ka tabbatar wanne broker wanne kamfani ne suka yadda da ai trading na wanda suka da account na Islamic account, saboda akwai Islamic free swiping account. Yanzu kai tsaye zamu tafi direct kan wani abu. Yanzu a cikin nan akwai broker da za mu yi amfani da ita, kuma ce wani application wanda ya zamana cewa shine a matsayin menene dillalinka. Kamar yanzu misali za ka yi zuwa siyan fili ya zamana cewa akwai dillali wanda da shi za a yi ciniki. Kai ne mai siyan kaya kuma ga wanda za ka sai kaya a gunshi kuma ga ko biyu, shi kuma dillali shi ne zai a tsakiya ko uku. Shi ma forex haka ne. Akwai broker kamfanin da kuma kamfanin da za ka zo ka siyan wannan trading din da shi. Misali akwai abin da kira da MetaTrader 4 da MetaTrader 5 waɗanda yawanci da su aka fi amfani da su ne a matsayin dillalai, da su za ka yi amfani ka rika yin wannan trading naka. Akwai MetaTrader 4 da MetaTrader 5 da za ka yi wannan wato ainihin trading da shi. Na farko shine wuta wannan MetaTrader da MetaTrader 4 din, ina so kowannen ku je da loading din wannan MetaTrader 4 da kuma MetaTrader 5. Bari in nuna muku shi MetaTrader 4 da 5. Wannan shine MetaTrader 5, wannan shine MetaTrader 4. Da su ake amfani ake yin wannan trading, su ne a matsayin dillalan mu. Sai kuma kamfanin da zaka je ka sa kuɗin ka rika trading da su ya danganta. Idan kana trading din currencies, kamar yadda kuka sani currencies su ne kuɗaɗen da muke da su na duniya. Kamar idan kana trading din US dollar da tsakanin kaifiyarin da euro, zaka sayi US dollar ko kuma Japanese yen ko kuma British pound da
abubuwa da makamancin haka. So shine, so ana dan kira na, amma dai bari mu ci gaba dai. To su wannan brokers din su ne a matsayin dillalan mu. So yanzu kamfanin da zamu je mu amfani da shi mu trading nashi da shi, akwai abin da ake kira da demo account, akwai real account. Shi demo account shine account din da kamfani za su baka, wanda zaka rika trading da shi kyauta. Za su baka makudan kuɗi, zaka zaɓi kuɗin da kake so, walau da yawa ko mara yawa, ka rika trading da shi, kana practicing, kana gwada ilimin ka, kana koyon ita wannan harka. So amma wato ainihin shi wannan kuɗi ba daman ka fitar da su, ba za ka taɓa fitar da waɗannan kuɗaɗe ba, amma za ka rika trading da su. To shi wannan account da shi kira da demo account, dan demo account da shi ake practicing. So yanzu kamfanin da za mu yi amfani a nan shine FVX, gata nan, wannan shine FVS broker. Kamar yadda kuka sani, su wannan SBS din suna ma ba da free swapping account na Islamic wanda zaka iya amfani da shi. Saboda haka da wannan FVS zamu je mu buɗe wannan demo account din, mu zo mu fara practicing da shi. So a cikin wannan bidiyo da zamu yi bayanin yadda zaka buɗe din ka hada. A bidiyon mu na gaba zamu dora da yadda za a fara. Kamar yadda na ga muku, karatun yana da zamu dau wajen wata, sama da wata muna yin wannan karatu, ba mu gama shi ba. So yanzu directly idan kuka je ku download din wannan FVX na ku, FVS din ku, za ku zo ku shiga cikin ta. Da zarar kun shiga cikin ta, kamar yadda kuke gani a nan, za mu buɗe account a cikin ita wato ainihin wannan FVS din. Idan muka buɗe, za mu je mu nuna yadda za a yi login nata a cikin MetaTrader 4 ko kuma MetaTrader 5. Sannan kuma a bidiyon mu na gaba za mu fara wato ainihin practicing na trading da kuma sanin structure na ita kanta wannan forex trading din shine. So nan da kuke gani already na riga da na shiga cikin wannan FVS, amma abin da ya kamata shine in log out, in bude wani sabon account din wanda kowa zai ga yanda ake. So kamar yadda kuke gani a nan, zan zo zaka je gurin da aka sa maka registration, zaka bude wato ainihin ita wannan FVS account. Zan yi amfani da Google account na, sai in bude ta. Misali bari zan yi amfani da wannan email din nawa, sai in bude ta. To zamu nuna da yanzu za ku ga yadda ake buɗe, sannan zamu nuna zaka je ka hada kai login a cikin wato ainihin ita wancan MetaTrader 5 din ko MetaTrader 4. So shine, bari mu ga mu bude ta kafin mu tafi bidiyon mu tafi abin da ke gaba kuma. Yawwa, so kamar yadda kuke gani a nan mun bude account din. A nan za ku ga nan sun sa real account, nan kuma ga demo. So yanzu shawarar da zan baka, idan ka bude, kada ka ce za ka yi kokarin bude real account. Real account shine inda za ka je ka sa kudin ka fara trading. Ban baka shawarar ka je ka bude real account yanzu ba. Forex tana buƙatar ilimi. Kafin ka fara aiki da real account, akalla ana so ka sami experience wanda akalla ya kai na watanni, wanda ka san ka kware, ka yi karatu sosai akai, kafin ka zo ka fara wato ainihin shi yin amfani da wannan real account kenan. So shawarar da zan baka, kakkace za ka yi gaggawan buɗe real account yanzu. Daga baya mutum zai zo ya buɗe real account duk lokacin da ya kware ya fara aiki. Yanzu za mu je mu buɗe demo account. Wato demo account shine account din da za mu iya mai practicing da shi. So a nan za ku ga wani account, wannan shine send account. Send account din shine karamin account wanda suka ba mai, wanda da dala 10 za ka iya trading a ciki. Ga standard account, ga kuma crypto. Idan trading na crypto za ka yi, ga na zero spirit. Mai zero spirit na crypto din shine wanda aka yadda da shi ma, kamar ce a musulunci mu yi da abin da ya kamata. So yanzu directly za ka zo ka taba gurin da aka rubuta ma demo account. Kamar yadda na gaya muku, demo account za su baka kuɗi, amma ba za ka iya fitar da wannan kuɗi ba, za dai kai trading ka rika practicing da su. So za ka zo ka taba gurin da aka rubuta demo account din nan. Idan kuka duba za ku ga an sa demo sent, nan kuma za ku ga an sa demo macro. So za ka iya zuwa ka buɗe macro account, wato karamin account na za ka fara trading da shi, ko kuma ka buɗe demo standard. So for bari mu yi amfani da wato ainihin demo macro din nan mu gani. So kamar yadda kuke gani a nan za ka zaɓi da wanne trading platform za ka yi. So a nan kuka duba za ku ga sun sa muku trading platform, wato ma'ana dillalin da za mu amfani da shi shine MetaTrader 4. So za ka yi keeping in mind cewa za ka yi wannan abun ka da MetaTrader 4. Sannan a nan za ka zo ka zaɓi wannan currency. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun sa muku account currency shine US dollar. So nan initial balance kuma za ku ga gashi nan an riga da an sa ma mai 1000. So na abin da ake nufi, sun baka 1000 dala wacce zaka je ka fara practicing da shi. Idan ka ga dama zaka canza. So za mu bar wannan 1000 dala din, zaka sa 1000 dala ka bar shi. Sai kuma wannan leverage ne. Shi ma leverage za mu zo mu bayani akan leverage ba yanzu, wanda ba yanzu shi ba mu zo kan wannan fat din ba, amma gaba bidiyon mu na gaba a ciki za mu bayani menene wannan leverage. Leverage din zaka iya barin shi 1 to
is to 1000 leverage ko kuma ka canza shi, amma ku bar shi kawai aka. Mu je zaka je ka danna gurin da aka samu open account. Idan ka danna open account zaka jira ya bude. So kamar yadda kuke gani nan gashi sun baku, za su baka, sun ba mu password kamar yadda kuke gani. Trading platform din da zaka je kai wannan abu shine menene? MetaTrader 4 shine mai MT4 a MetaTrader 4. saboda ka idan ka je ka dau login na wannan account din ka ce zaka sa a MetaTrader 5 ba zai ba, sai dai a dole a MetaTrader 4. So wannan abubuwan da kuke gani sune abubuwan da zaka yi login da su, sune za su baka waɗannan abubuwan. Wannan za ku ga an sa MetaTrader login, ma'ana to nan zaka je ka dau wannan shine MetaTrader login din, wannan shine login username naka, wannan kuma abun na kasan shine ake kira da mai login password, da shi zaka je kai amfani. Saboda haka wannan MetaTrader saba din za ku ga an sa FVX demo. So kamar yadda kuke gani anan za ku ga sun sa muku MT4, to dole wannan account din zaka je kai login din shi a cikin MT4 account ne ba MT5 ba. Kamar yadda na ga muku MT4 da MT5 za su tsaya mana a cikin account, a cikin application ko kuma a cikin dillalin da zamu je mu yi wannan kasuwancin da shi. Mun ku fuskanci me nake, saboda haka yanzu waɗannan abubuwan zaka je kai copying din login detail naka da kuma shi wato ainihin password din. Yanzu zamu yi copying din password din, tunda ba zai yi copying din sa at once ba. In ya so login din zamu dawo daga baya ko minimizing ne sai mu. So da zarar ka bude wannan demo account din sai ka je kuma ka dauko wannan MetaTrader 4 din ba 5 ba, kada ku tsawo a 5 domin da MetaTrader 4 account suka baku. Sai ka je kai searching din MetaTrader 4 din mu kamar yadda kuke gani ga MetaTrader 4 dina, zan je in shiga cikin wannan MetaTrader 4 din. So wannan shine MetaTrader 4, wannan shine dillali. So anan za ku ga abubuwa nan da yawa, nan ga za ku ga abubuwa nan da yawa. So nan shine nan za ku ga abubuwa nan da yawa haka ga sunan daban-daban. So waɗannan abubuwan su ne a bidiyo na gaba duka za mu bayanin su, menene amfanin su kuma ya ake amfani da su. Dole mu bayani saboda idan ba mu wannan bayanin ba, bayan da za a mutane su fuskanci wato ainihin menene amfani ita kanta wannan MetaTrader 4. So yanda zaka je kai login din wannan account din shine zaka zo ka taba gurin da aka sa laika ukun can, gashi can daga can sama, inda gashi can za ku ga laika uku can a sama, nan za ku zo ku taba. Da zarar kun taba a nan gurin za ku ga nan ma ga abubuwa nan da su ma waɗannan duk waɗannan za mu zo duka za mu bayanin su, me yi amfanin su. So abin da inda za ku zo ku taba ku login din wancan account naku na ABS shine za ku zo ku taba nan gurin da ga an sa manage account, nan za ku zo ku taba inda ga an sa manage account sai ku zo ku taba. So idan kuka bude wurin da aka rubuta wannan manage account din, idan kuka duba za ku ga anan account ne da yawa wanda aka taba yin login nasu. So kamar yadda kuke gani anan ma za ku ga gashi nan sun turo min da email cewa your demo account registration, gashi nan wannan shine login na shi wato ainihin wannan demo account din na. So idan kuka duba nan za ku ga akwai account da yawa demo da aka yi creating ta cikin wannan MetaTrader din da aka zo aka yi login. Za ku ga nan ga wani, nan ga wani, nan ga wani, duka za ku gani. So idan kuka bude nan gurin kuka taba a sama za ku ga wani plus sign in nan, wannan plus sign din shine za ku zo ku taba ta nan ne gurin da za ku zo ku yi login din wannan wato ainihin wancan account din da kuka bude a FVS. Kamar yadda na ga muku wannan shine platform din da zaka zo kai trading ɗinka da shi, amma wancan kuma shine company. Haka idan kuɗi ka samu ta ciki to kuɗin da su tafi wancan platform din ta ciki zaka yi withdrawing, kawai wannan ya zame ma shine dillalin ka kamar yadda na ga muku. So idan ka taba wannan plus sign din za ka taba shi, za ku ga shi ya kawo muku guri kamar ka, za ku gani an sa open demo account, nan kuma an sa muku login to an existing account. To abinda za ku ana shine za ku danna gurin aka sa login to an existing account, shine za ku nan za ku zo ku taba. Da kun taba a nan gurin za ku ga nan gurin gashi nan sun sa muku find broker. So broker da kai amfani da shi, wancan broker da muka amfani da ita ce mai FBX demo server. Saboda haka a nan gurin za ka zo kai satin din FVX. Idan FVX ta fito muku za ku ga inda aka kowa ga an sa demo FVX demo, to ita ce kamar yadda kuke gani. Bari in koma minimizing, za ku ga anan gashi nan, za ku ga gashi nan sun sa muku gashi nan MetaTrader server FVX demo. Saboda haka anan ma idan kun yi searching FVX demo za ku nema, za ku ga nan ga FVX real da su dubba da su muke bukata ba, wannan demo din ita muke bukata. Kun ga ita ce wannan kenan. So zaka zo ka danna ta, da zarar ka danna ga sun sa nan ga login, nan ga password. So wato ainihin abinda zaka sa anan shine zaka koma ka je kan wannan password din da suka baku da login din nan ka dauko su, sai ka shiga. Misali gashi wannan shine login ID namu, ko bari mu fara sa login ID din, idan zai yi minimizing sai mu sa. So
ga login ID namu za mu mun riga da mun sa, sai ka ƙara koma kai copy na password din ma za ka iya canza shi ka shiga ta setting a cikin shi wannan ABS din za ka yi zuwa ka canza password ɗinka, amma login ID din ba zai canza ba. Ga password ɗina na yi copy, sai ka koma sai kai pasting wannan password din inda aka sa password, sai ka danna sign. Okay, gashi nan zan sa shi, bari mu gani. Yawwa, bari mu gani sa shi. So gashi nan sa, sai ka danna signing in. To da ka danna signing in za ku jira wannan account gashi nan ya riga da ya hau. Kana zuwa ka danna nan kai haka za ka jira yi sacin. Wannan shine sabon account din da muka yi creating na wanda za mu fara trading da shi. So za ku jira yi sacin. Idan account din ya hau ka rubuta ka sa daidai password da wato login ID din nan, so insha Allah za ku ga ya hau ya sa ma sunanka. So kamar yadda kuke gani anan dai da alamun cewa wannan account bai hau ba, saboda haka bari mu jira shi mu gani, bari mu jira mu ga hawan nashi. In ya hau in ya so sai mu yawwa. So kamar yadda kuke gani nan za ku ga gashi nan ya nuna FVX amma ya dauke saboda matsalar network. Gashi nan yana loading. So bari mu gani ya fara, bari mu gani, bari mu jira shi. So anan za ku ga sun sa authorization failed. So da alama akwai abin da ban sa daidai ba, whether password ko kuma wato ainihin shi login ID din. To bari mu gani, zan koma in ƙara shiga in login din again. Bari mu ga login to an existing account. Gashi nan bari in ɗauko login ABS Zamu atana. Gashi nan na sa, sai kuma ɗauko password abunda. So bari mu gani. So kamar yadda kuke gani wannan account ya riga da ya hau. Za ku ga gashi nan sun rubuta suna na Ibrahim Musa, ga 1000 da muka sa tare da ku, ga kuma spirit namu 1:1000. So kamar yadda kuke gani wannan shine account din. Za ku ga currencies na sun riga da sun hau. So yau muna ranar Alhamis ne, wannan su ne currencies din. To yanzu wannan shine yadda zaka buɗe wancan account din har ka zo ka ɗora shi a cikin wato ainihin ita wannan MetaTrader 4 ko MetaTrader 5 din. Kuma kamar yadda na ga muku waɗannan abubuwan da kuke gani dukkan su zamu zo mu bayanin su, mu bayanin me amfanin waɗannan abubuwan da kuke gani, me wannan ya sunan shi, duka zamu zo mu bayani menene waɗannan. Misali wannan za ku ga gashi nan an yi AUDCADM, wato wannan ana nufin shine Australian dollar, Canadian dollar minor. Wannan kuma za ku ga an yi AUDJPYM, wannan shine Australian dollar, Japanese yen. So wannan jan rubutu da kuka yana harbawa da wannan digiri a sama da wannan an sa low high me, so duk waɗannan abubuwan zamu mu bayanin su, ya sunan su, menene amfanin su, menene su yasa suke kuma wannan green, me yasa suka nuna nambobi a sama kala digiri, duka zamu zo mu bayanin ya waɗannan abubuwa suke insha Allah, duka zamu bayani. Saboda haka mutum sai ya title na belt na shi, domin yanzu muka fara wannan aiki. So wannan abubuwan ma da kuke gani za mu zo duka mai bayanin su, yadda ake canza su, a canza musu kala, yadda za ka yi trading, me candlestick din, ta yaya za ka gane candle din, ire-iren candle din da muke da shi insha Allah duka za mu zo mai bayani a kan waɗannan abubuwa. So saboda haka sai mutum ya shirya, yanzu za mu fara wannan abu. Ga balance ɗinka nan shine deposit ɗin, ka sa kuɗi za ka gan shi, ga balance ɗinka da biliyon da ka samu da abin da ka sa gaba ɗaya za ka gan shi a nan. So insha Allah mutane sai ku shirya, domin yanzu zamu fara wannan aiki. Yanzu na nuna muku yadda za a je a buɗe wannan abu, saboda haka da kan wannan zamu fara, kowa ya je ya buɗe ya saita shi yadda na saita shi haka. Bidiyon mu na gaba zamu fara, domin ina so ne kana kallon bidiyon kuma kana shiga kana practicing din abinka. Zamu yi bayani dalla komai da kuka gani a cikin wannan abu duka sai mun yi bayanin shi, me amfanin sa, ya ake trading din, da yanda zaka samu kuɗin, da komai zamu yi amfani da shi. So insha Allah a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Muna so dai idan wannan ne farkon zuwan ka channel din namu dai da ka danna mana alamar subscribe na kara, domin da zamu dora wannan bidiyo namu na forex na gaba zamu san da kai. Ba za a yi sati ɗaya ba insha Allah zamu dora ga bidiyon mu na gaba. Saboda haka sai a shirya insha Allah.